Jama'a me kuka sani akan samiya? To a biyo mu yi magana akan samiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a kun san dai samiya muna amfani da ita wajen yin kunu. Tsamiya muna jiƙa shi mu sha a lokacin zafi, musamman kamar mu mutanen Maiduguri. Wato muna jiƙawa ne a lokacin zafi, ana yin wani abu ana ce masa ardeb, wani juice ne ake yi, wani asir ne ake yi da ake ce masa ardeb. Shi wannan samiyan gaskiya sai daga baya-bayan nan ne na ma zo san amfanin shi sosai. Cewa ashe shi yana cooling temperature, yana ainihin rage zafin jiki. Gaskiya sai daga baya nan ne kuma na gano cewa manya-manyan wato ainihin pharmacies na kamar su ƙasan India suna sa wannan shi tsamiyan a cikin magungunan yara saboda in jikinsu ya yi zafi. To haka ne India har sun sha wannan magunguna na syrup na India na magungunan da ya shafi yara, to dukansu akwai tsamiyan. To sun sha zai taimaka musu, to shi ya sa suke sawa saboda rage zafin jiki. To shi tsamiya bai tsaya a nan kaɗai ba. Tsamiya yana da muhimmanci sosai, yana da wasu sinadarai na sanyi da bushewa. Shi ya sa yake sa mutum gudawa wani lokaci idan mutum ya buƙaci gudawa. Ka san gudawa wani lokaci ana buƙatanta saboda idan ciki ta kwashe datti, ta ɗauki guba, to gaskiya kusan acid ne fa. Shi ne idan mutum ya kamu da typhoid sosai, kusan ana ce wato har yana ɓata masa hanji. To ba komai bane wannan acid ɗin ne na black bile da bile da suke zuba cikin hanji da su wannan su kemi ɗin nan. Su ne fa. To mutum shi ya sa yake buƙatan wani lokaci ya ɓarar da su. Ya ɓarar da su da magunguna. To cikin magungunan da suke ɓarar da wannan ɗin, har yanzu samiya shi ma ya samu daman shigowa cikin jerin magungunan da suke ɓarar da dattin ciki. Wannan kenan. Sannan kuma yana amfanin amai. Idan mutum yana amai ya sha, to aman shi zai tsaya. Sannan mutum yana yawan jin ƙishirwa in ya sha tsamiya, ƙishirwan shi zai yanke, ba zai zama yana da wannan ba. Musamman ƙishirwan wanda yake samuwa saboda zazzaɓi. Akwai wanda sun yi zazzaɓi suna buƙatar shan ruwa sosai. Sannan kuma yana ɗaure ciki da ta sake. Ciki da saboda yawan amai ya sa ta sake, to shi yana ɗaure ta zama gam ta sake dawowa yanayinta na farko. Sannan kuma shi yana ɓarar da ainihin wannan ruwan nan da yake saukowa na masalmama wanda muke ce masa black bile da zai zo ya kwanta a cikin ciki, wanda zai zo ya karce hanji. To ainihin yana ɓarar da shi, yana ainihin fidda shi ta hanyar gudawa da fitsari. Sannan yana maganin zazzaɓi. Yana maganin zazzaɓi gaskiya. Musamman zazzaɓi wanda suke sa mutum suma, mutum ya sume. To suna ainihin yana menene? Yana maganin zazzaɓin da take sa mutum suma. To ka san cewa in dai har yana sa mutum, yana magance zazzaɓin da yake sa mutum suma, ka san ba ƙaramin magani bane ba samiya. Kaga daga yau jinka wannan, ka je ka nemo kawai ka ajiye a gida. Musamman kuma mutumin da yake son yanayinsa ya zamanto ya sake. Kun san akwai wasu abubuwa da wani lokaci za mu ci, za mu ga yanayin mu mun kama fuska, mun yi fushi, ba musamman mu dalilin da ya sa muke yin haka ba. To akwai nau'in abinci da ake ci da mutum yana iya yin haka. Ina fatan an gane. To wannan shi ne. To in mutum yana so yanayinsa ya sake, to shi ne in ya sha samiya, yanayin shi zai sake shi kaɗai ya zama yana murmushi. Kuma idan mutum ya sha kamar misali ɗan ƙaramin kofi ɗin nan, ƙaramin kofi ɗin na glass ƙaramin nan, idan kaman haka ka sha, to fa yana zai ƙarfafa maka zuciya. Yana ƙarfafa me? Zai ƙarfafa zuciya. Zai ƙarfafa zuciya. Sannan kuma shi yana ainihin wanke ciki,
daga ainihin wa'ansu blend, wa'ansu kwaɓe, wa'ansu kwaɓen wanda suke kuna. Akwai kwaɓe da suke cikin ciki da suke haddasa ƙuna, to shi har yanzu yana sa wa mutum ya yi gudawan wannan ɗin. Yana sa mutum ya yi gudawan wannan ɗin. Sannan yana tafiyar da ƙaiƙayi a cikin jiki, zai ainihin ya fidda mana ƙaiƙayi, ya zama ƙaiƙayin babu. Sannan kuma yana yanke wasu ƙuraje da na baki da yake fitowa yara, to yana yanke wannan ƙurajen shi ma. Yana yanke wannan ƙurajen ta hanyar kurkura bakinka da shi. Wannan ainihin ƙurajen yawanci yana faruwa yara, sannan manya ma yan kaɗan wasu yana kama su, to yana magance wannan ɗin duka. Sannan 'ya'yansa su kuma suna amfani wajen kariya. Idan akwai mutane suna haɗa magunguna na kariya, in sun daka shi sun haɗa da shi, yana taimakawa sosai. Yana taimakawa sosai. Shi yana ƙarfafa ciki sosai. Yana ƙarfafa ciki sosai. To idan mutum ya tashi sha, zai iya sha wato ainihin gwargwadon ɗan ƙaramin kofi ɗin nan, ya zama ko rabin shi haka. In ka sha, to yana taimakawa ya ɓarar da abubuwan da mutum ya tara na datti a cikin cikinsa. Jama'a, wannan idan bidiyon ya muku, to sai ku yi mana following, ai liking, ai sharing. Wanda yake da tambaya ya zo cikin comment section ɗinmu, insha Allah ya gwargwado za mu ba shi ansa. Sannan kar ku manta, yanzu nan fa ka gangaro ka zo live ɗinmu, gashi nan zan je live yanzu nan zan je live. So ka biyo ni ka zo live ɗin, mu tattauna a live ɗin, mu ga abin da live ɗin zai mana. Jazakumullahu anna khairal jaza. Salamullahi alaikum.